Har yanzu fa akan maganan alaƙan nan, akwai scholarships da dama waɗanda ciki misali kamar har da Chevening scholarship waɗanda suke ba da muhimmanci sosai wa fikiran mutum wajen ƙulla alaƙa mai tasiri a rayuwansa da kuma rayuwan sauran jama'a da suke kewaye da shi. Iya gina alaƙa mai amfani, mai muhimmanci, mai tasiri yana da muhimmanci wajen buɗewa mutum ido da ba wa mutum dama da zai kawo sauyi da kuma tabbatarwa kwamiti da suke zaɓen masu scholarship cewa lalle wane zai iya ko mutum zai iya. Matsayinka na matashi dole ne ba wai kuma ka ta bin mutane ba kawai saboda abin da za su yi maka, a'a, amma dai yanayin yiwuwan tasirin mutum yana da alaƙa da yanayin irin mutanen da yake iya zuwa ya alaƙa da su kuma ya ƙulla alaƙa da su kuma ta ɗan ɗauki lokaci ana yin ta kuma su iya wani abu a tare. Ina ba da shawara da mutane da su kula da alaƙa da suke ƙullawa, su kula da irin mutanen da suke ƙulla alaƙa da su, su kula da kuma irin yanayin yanda alaƙan zai iya zuwa ya yi amfani wajen tafiyar da wani abu a gaba. Akwai mutane da dama wanda wasu na haɗu da su ya kai shekara 6 da suka wuce, amma sai a yanzu ne nake ganin cewa okay, ashe yanzu dai wannan dai matsala kan da ake magananta akan gashi nan muna so mu yi kaza kuma aiwatar da kaza da kaza, wani ne zan iya magana wanda shi na san ma'aikatan suna da alaƙa da wannan abun, za su iya ba da wani gudunmawansu domin mu haɗu mu cimma wannan burin. To ana so ka zama kana da wannan tunanin a matsayinka na matashi.